أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 23 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 4-5 ga watan 5 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shi ne majalisi na 24 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da yake nan bakin ruwa Kaduna. Har yanzu muna nan cikin suratul Ma'ida, kuma za mu tashi aya ta 5. Kafin nan akwai mai tambaya da ya kawo. Mai tambaya ta farko ya yi tambaya ne game da karatun da muka shekaran jiya na cewa musulunci yana wajabta adalci, shi yasa bai yadda ka kama wani da laifin wani ba. Ba sai dan samu rashin fahimta yake tambayar cewa to idan kamar masu kama mutane hari ne fa sun kawo hari, to ya halatta a musu kwantan ɓauna su ma kai musu hari ba su je lokacin da ba su sani ba? Wannan babu laifi, ya zama wajibi ma a musu haka in an samu dama. Abinda muka yi bayani shi ne wata ƙabila ta yi wani laifi a wani gari, sai ka ce to bari mu ɗauki fansa a kan 'yan ƙabilar. Ina fata an gane, kamar a kudancin Najeriya wata ƙabila su farma musulmi ko su farma wani wata ƙabila, sai ku da kuke nan arewa ku ce to wayancan da suka mana ai akwai 'yan uwansu a nan, mu ma bari mu rama a kansu. To wannan shi ne aka ce bai halatta ba. Idan su sun farma naku ba laifi ku girmama nasu, domin kullu ina'in yandahu bima fihi. Wannan muna nuna musu muna da halaye masu kyau kenan. Kowace ƙwarya tana zubar da abin da ke cikinta ne. Idan aka cika ƙwarya da nono, wanda tashi zuba nono za ta bayar ko? Ko kuma aka cika kwalba da turare, wanda tashi zuba za ta bada turare da kamshi. Idan kuma aka cika ta da kwatami da madaci da fitsari, ita tashi abin da ta zubar kenan. To abin da ɗan adam yake na ayyuka su suke nuna cewa waye shi. Musulunci ya bamu, ya mana tarbiyyar ta'fu an man zalamaka wa tu'ti man haramaka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka kuma ka ba wanda ya hana ka. Kuma wannan ita ce ma'arakatul akhlaq, yaƙin halaye. Ya kamata ko da an ci nasara a kanka da makami, kai kuma ka ci nasara da halaye masu kyau. A ƙarshe mai hali mai kyau shi yake cin nasara, ba wanda yake da halaye marasa kyau. Saboda in su sun yi zalunci, sun zalunci 'yan uwanmu, babu laifi mu musu martani daidai yadda za mu iya. Amma abin da aka yi kwanakin baya na yajin aikin kai musu abinci, kaga wannan ya dace. Kaga su da suka yi can su abin ya shafa, wannan ya dace. To amma wa 'yan uwansu da suke nan wanda ba su ji ba, ba su gani ba, kuma ƙila ba masu goyon bayan abin da ake a can ɗin, to ba daidai ba ne a ce za a far musu. Ina fata an gane. Sai wanda ya tambaye cewa shi matashi ne mai yawan sha'awa, kuma sha'awar ta sa har cikin Ramadan yana wasa da gabansa, har kuma yana zubar da mani. To shi ne ke tambaya ya hukuncin azaminsa. To kaga wannan ganganci ne mai girma. Farko dai istimna da kake ko da azumi ko babu azumi haramun. Malamai da dama sun tafi akan cewa zubar da mani ta hanyar hannu ko wani abu da ba hannu ba, to
ya shiga cikin umumin fadin Allah ta'ala ay walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika ulaika hum al'adun duk wanda ya nemi biyan bukata bayan mace ta aure ko baiwa ko yanga to wannan ya zama dan ta'adda ya ketar iyaka kisa wanda suka ce haramun ne istimna zubar da ainihin mani ta hanyar hannu kuma a likitanci yana cutarwa idan mutum ya zama wannan al'ada shi sakamakon karya azumin Ramadan da gangan wanda shine ra'ayin malamai da suke ganin cewa duk wanda ya karya azumi da gangan da Ramadan ko da menene to sai ya gafara ta hanyar jima'i ne a ta hanyar cin abinci ne a ta hanyar wasa da gabansa ne wasu malamai kuma suka ce sun ke an kebance kafara ta shafi jima'i ne kawai banda cin abinci saboda wancan hadisi suna ganin manatul hukum din yana da alaka da jima'i so sai suke ganin cewa zaka rama azumin ne kawai amma kai istighfari ka tuba zuwa ga Allah Allah kiyaye kuma galiban yawan tunani shi ke kawo haka ko mutum ya zauna baya komai kai kana azumi ma ina kai na wani tunanin abin nan kana fama da karatun Qur'ani da sauka da ambatan Allah da sauraron tafsiri da waye da waye daga wannan tafsirin sai wannan tafsirin yaushe zaka samu lokacin da zaka yi tunanin mamaci har kai wannan wannan zaman banza shi ke kawo haka ma'ana zaman banza ka zauna kai baka karatun Qur'ani kai baka zikiri kai baka bacci kai baka sauraron tafsiri baka komai to dole ka fara tunanin ababen banza sai ka fada cikin wannan hasal Allah kiyaye mu na'am bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافرين محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا سبحانه وتعالى اليوم أحل لكم الطيبات يودي أن هل التامك أبا بما سدائي مهم بياني قمد يو لتمي ميتو اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي لكم اليوم أحل لكم الطيبات كما إنما لم تفسير سكت يو إنبا أنا نفن يو yau ta yau kada ba banda jiya da shekaran jiya kuma banda gobe da jiya a yau mana halin da ake ciki an gane ko yanzu halin da kuke ciki an riga an gama halatta muku duk wasu ababe masu daɗi kamar ishara ne na cewa magana halacci ko haramci an gama an riga an tabbatar da shari'ar musulunci babu wani hukunci kuma sabo da ake jira ko kuma wani hukunci da za a shafi wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum abincin waɗanda aka bai wa littafi hillun lakum halal ne gare ku abincin wanda aka bai wa littafi wani irin abincin shinkafa su in sun dafa da alale ko ko me ake nufi shinkafa da alale da sauran abinci da wanda ba musulmi ba zai yi
babu bambanci tsakanin ahlul kitabi da ainihin maguzawa da mushrikai duk babu bambanci yanzu ba maguje in yadda mu shinkafa zaka ci inde ba kaga alamun tana wani maiƙo maiƙo ba ya sa wani namun shi a ciki kaga baka san wannan namun ina ya samu shi amma zallar shinkafa da mai da yaji maguje ko ba mushriki da ba zaka sai ka ci to shi at-ta'am da ake nufi nan alfin dhaba'ih haka ibn abbas da abu umama da mujahid da sa'id ibn jubair da malaman tafsiri dai sun yi ijma'i akan cewa da aka ce wa ta'amul ladina utul kitab abincin wanda aka baiwa littafi ana nufin dhaba'ihuhum ababin da suka yanka an halatta muku ku ci saboda me saboda su ma yahudi da nasara suna ambatan sunan Allah in za su yanka wannan shine abin da aka sani game da su basu yadda su yanka abu basu ambata sunan Allah ba to saboda su ma addinin su yana da asali duk daga baya sun gurbace sun lalace addinin to amma dai har yanzu suna da ainihin aqida cewa in za a yanka ya kamata a ambaci sunan Allah isa na cewa ta'amul ladina utul kitaba hilul lakum kuma a aikace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abincin ko kuma nama da yahudawa suka bashi kyauta a yakin khaybara wata mata ta yanka akuya ta tambaya wani nama manzo Allah ya fi so aka ce ya fi son nama akuya ta yanka akuya ta sa dafi a ciki ta ce a kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zai ci wasu malaman suka ce fa akhbarahu dhira'u annahu masmumun falafazahu shi naman ne yayi magana manzo Allah ya dauko zai sa ba ya masa a baki shi naman yayi magana ya ce ya rasulullahi akwai an sa mun dafi sai manzo Allah ya furzar da shi amma akwai sahabin da ke cewa bishr bin al-barra' bin ma'ruf shi ya riga ya ci kuma ya mutu da aka kamo ba yahudiyar aka tambaye ta me yasa kika yi haka tace saboda nayi gwaji ne idan kai annabi ne na san ba zai fitar da kai ba idan ba annabi bane kuma ka dame mu ka mutu ko ya huta a wasu malaman suka ce ta musulunta manzo Allah bai mata komai ba amma da wannan sahabin ya mutu to ya kamo shi ya kashe ta annabsu bin nafsi ko ya kamo ta ya sa an kamo ta an kashe ta a shahid shine manzo Allah ya ci yankansu ko sun kamo mai nama kuma ya ci saboda haka ba laifin cin naman yahudawa da nasara to amma wajen cin naman yahudawa da nasara din su waye hakikanin yahudi da nasara asalin yahudanci da nasaranci addini ne na annabi na banu isra'il annabi musa Allah ya tura shi zuwa ga banu isra'il ya bani isra'ila inni rasulullahi lima tu'udhunani ko fata'lamuna anni rasulullahi ilaykum shi ma annabi isa an tura shi zuwa ga banu isra'il ne ya banu isra ya bani isra'il inni rasulullahi ilaykum to isa wasu malaman suka ce in an ce ahlul kitabi sune banu isra'ila kadai wannan da suka yi karambani suka shiga addinin da ba su aka aiko mu annabi kaman bakake yan afrika da sauran turawa ai ba banu isra'ila bane to su a yi cin yankan su kristoci wanda suke bakake da larabawa in akwai wanda ba musulmi ba kristoci larabawa da sauransu ina fata an gane to jamhurin malamai sun tafi kan cewa duk wanda yayi addinin nasaranci ko bai cikin bani isra'ila shi ma akan ce mai ahlul kitab an gane ko haka duk wanda ya shiga addinin yahudawa ko da tsatsansa bai cikin bani isra'il shi ma ya shiga cikin ahlul kitab domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci kiristocin da asalin su ba banu isra'ila bane amma ya musu mu'amala ta ahlul kitab ta wajen amsar jizya hatta lokacin da ya tura wasiƙa zuwa ga Hiraqul sarkin Rumawa ya rubuta mai min Muhammadin Rasulillah ila Hiraqul azimin Rum aslim taslam aslim yutika Allahu ajraka marratayn fa in tawallaita fa inna ma alayka ithmal arisiyin ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون كون جاي هرقل بابني إسرائيل بني هرقل بتوريني بروميني روماواني باسا تشكيم بنو إسرائيل هنا زكاة التالي زوصر كتينسو أسر فلسطين باسا تشكيم بابنو إسرائيل بني amma sun shiga kiristanci ina fata an gane da manzo Allah ya tura ba shugaban su Hiraqul wannan takaddar sai ya rubuta mai wannan ayar
yace ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kaga shi duk wanda ya shiga addinin kristanci ko da bai cikin banu isra'il to duk hukuncin da aka sanya ma ahlul kitab shi ma mene ya shafe shi. Ina fatan gane sai ka kristocin da suke Najeriya misali ba banu isra'ila bane amma sun yi kaza a ci kuma sun shiga cikin wata'amul ladina utul kitaba hillul lahu abincin wanda aka bai wa littafi halal ne ku ci mana yankan su halal ne wa ta'amukum hillul lahu kuma abincinku halal ne gare su dai da su ba su bukatar sai shari'a musulmi ta ce musu halal ne ko tunda su ba musulmi bane wanda ba musulmi ba ai bai bukatar aya ta halatta mai ko ta mene ko ta haramta mai to amma me hikimar da Allah ya ce wa ta'amukum hillul lahu saboda kada musulunci ya zama akwai ruwa a ciki ina fata gane ina ce wa ta'amuhum hillu lakum sai aka shiru kaga kuma ce su abincin su halal ne ku ci to ku kuma abincin ku ba ma za ku ba su ba to sai aka ce dan ayi a nuna cewa musulmi in ya ci abincin ka kai ma zaka mene kai ma zaka ci na shi ba marauci bane kamar yadda aka halatta ya ci naka to shi ma an halatta ka ci na shi in yau ka zo gidanka ya ma ya zo gidanka ka ya ci abincin ka to kai ma ka zo zai baka musulmi ba ba marauci bane ina fata an gane to wannan kenan wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum to akwai mas'ala da mutane suke tambayan malamai na zamani game da al-luhumul mustawrada naman da ake kawowa daga kasashen waje kamar naman da zaga an yanka an sa shi a leda ko kaza akwai naman da zaga an kawo daga kasashen turawa an riga an yanka gashi kawai nama ne dan kanti ko nama dan fridge to menene hukuncin cin wannan nama wani naman zaga yazo daga kasashen turawa wani ma ba daga kasashen turawa har daga China ma ana kawo nama ina gani to me hukuncin cin wannan nama amma malamai manya irin su Sheikh Muhammad ibn Salih al-Utsaimin tambaya to a takaice dai amsar da suke bayarwa suna cewa naman da ake kawo dan kamfani ko dan kanti ko dan fridge haka su gida uku kashi na farko naman da yake zuwa daga kasashen da ka tabbatar ba kasashe bane na ahlul kitab ko kuma galibin kasar ba ahlul kitab bane kamar ina kenan kamar China galibin kasar ba ahlul kitab bane kamar Japan galibin su ba ahlul kitab bane to irin wannan kai tsaye ba za ka ci naman da aka kawo daga China ko Russia yan gurguzu ne ina fata gani da yake ne irin wannan kaga nama dan China an yanko kaza daga China ka san wayan Najeriya komai dan waje ku har nama ma wai ba za di yanda muke kiwon nan kaga wani zumin nama ma wasu ya kawo daga kasar waje to in aka ce wannan naman daga China ne ba za ka ci ba saboda kasar majority mafi yawan mutanen kasar ba ahlul kitab ba ko da akwai ɗaiɗaikuwa amma ba su suke da rinjaye sai kashi na biyu wanda yana zuwa daga garin wanda suke mafi yawancin su ahlul kitabi ne sai dai ka sani ta hanyar wani wanda ya baka labari ko ta hanyar gani da ido cewa kamfanonin da suke harkar nama ba sa yankawa akan tsarin da musulunci ya sani kamar zaka wasu in sun tashi yankawan kawai shokin za a samu sanuwa kawai shi kenan sai ta mutu da jinin da komai sai ya daskare sai ya kara mata nauyi ba a yankawa wata kuma wata allura za a cika mata wata kuma za a shaƙe ta ne to dai sai inda kasa wani kuma za ka gama ana yanka ta ne ta ƙeya akwai ma wanda na gani da ido na irin namu nan da ake nikawa a yi ko wani biskit ne ko wani abun nan san ake sawa a cikin inji a marka ita gaba ɗaya ba tausayi ba imani saboda da fatar da ƙahon da kashin da komai bai kamata ya asara ba haka za a turo sanuwa ta fada cikin inji yadda ake nika tumatiri haka za a nike ta a fitar da na komai yanzu ba abin da aka yi asara kenan to irin wannan kamfanonin suna da yawa to in ka samu yakinin cewa irin wannan kasar wannan kamfanonin suke wannan harkar to shi ma wannan ba za ka ci ba domin ko da musulmi ne yankan da bata dace ba a ci ko ba na tana wanda ba musulmi ba ko musulmi ne ya zo bayan maganar al-munkhanika ba wal-maqūzatu ko musulmi ne ya kawo sanda ya raɗe sanuwa ya ce bismillahi allahu akbar ba za a ci ba tunda ba raɗe ta ake ba ko yankawa ake to bari kuma wanda ba musulmi ba to shi ma wannan kai tsaye in ka samu yaqini ba za ka ci ba sai kashi na uku wanda yake kasar kasace ta ahlul kitabi kuma su ne suke yankawa da hannunsu
ko kuma dai baka san hakikanin ya suke yankawa ba amma dai kasa ce ta ahlul kitab to nan akwai mahanga guda biyu mahanga ta farko suka ce al asl fi tasarruf min ahli tasarruf al ibaha asalin tasarrufi aiki da mutun zai in dai wanda yayi aikin asali daman ya cancanta yayi aikin to ana daukar aikin shi a matsayin halattaccen aiki kamar musulmi da ahlul kitab ya cancanta yayi yanka ko to sai yayi yanka idan musulmi yayi yanka ba ya ka tambaye shi kai da zaka yanka nan kai bismillah ko ba kai ba ko kaje zaka sai balangu ka ce kai ina me ina mahaucin nan gani nan da zaka yanka ka ce bismillah ba ruwanka domin ahlul tasarruf ne ya cancanta yayi mene yayi yanka duk wanda ya cancanta yayi aiki in yayi aikin to ana daukar shi a kalal asli cewa abin da ya halattace ne to kuma idan nan nasara yayi yanka ya kama nama ba ya kama mai tambaye kokon baya akai tunda ya cancanta shi ya halatta yayi yanka kuma kace an gane ko ba wasu suka kalli wannan mahanga sai suka ce to ba haram bane kuma ba sai kai tambaya kuma kana shakka kai abin da zaka yi kai kai bismillah kamar da aka tambaye manzo Allah nama yana zo mun daga wasu gurdar ba mu sani ba da zasu yanka sun yi bismillah ko ba su yi bismillah ba ya ce ku ku yi bismillah ku ci shikenan wasu ka ce a asalin nama haramci ne wal aslu fil abda'i wal luhumi tahrimuha hatta yaji al hill fafham hadaka Allah ma yumal suka ce asalin nama haramci ne sai ka samu yakinin cewa an yanka shi kyakkyawar hanya suka ce ba za a ci ba sauka dai a dai takaice naman da kake shakka a kansa to tsantseni al afdal shine ka nisance shi ko da ba ce haramun bane al afdal shine ka nisance shi akan haka ne zamu yi cewa naman da yake zuwa daga kasashen turawa ba za ka iya cewa haram bane tunda su ahlul kitab amma ya kamata ka san wani abu a ainihin uniform ne kasashen turawa suke ahlul kitab amma ana samun mulhidai sosai a cikin su wanda kwata kwata ko kristancin ma ba su yarda da shi ba za su fito su shi laban su sun bar addinin amma dai rayuwar su ba su yarda da Allah akwai wannan sosai musamman kasashen turawa amma a bajan kasar da shi'arin kasar za a ce a kasa ce ta kristoci za ga manyan manyan cocina ko da ba mai zuwa amma ana yawan samun ilhadi da cewa mutum bai yarda da Allah ba gaba daya a tsakanin su to kaga an samu canje canje ita kuma fatawa tana canzawa idan zamani mene ya canza a san da wannan ya ci sauka lokacin ana samun masu riko da addinin kiristancin sosai da masu riko da addinin yahudawa sosai amma yanzu irin wannan yayi karanci akwai wani malamin jami'a da yace yayi bincike kan matasa guda 20 a wata daga cikin kasashen turawa yana tambaye su me game da addinin kiristanci waye kirista cikin su dukansu ba wanda ba musulmi kowanne ya taso a usra a familin da kiristoci ne amma yanda suka yi nisa da addini hatta na kiristancin ya ce mutum goma daga ciki suka ce su har yanzu ba su fara tunanin ma addini su rayuwar su kawai suke wani addini su wannan ba matsalar su bace mutum goma daga cikin su mutum bakwai suka ce ai su addini makiyin su ne su ba su san addini duk wani addini abokin gaban su addini ai takura takura ke kawai kana zaune lafiya kai wani addini su ba su da addini kuma su suna gaba da addini ya ce mutum uku ne kawai suka ce su kiristoci ne ya zaka ga kasashen turawa yanzu cocinan ba a zuwa masu zuwa coci ne coci tsofaffi da kananan yara da masu bukata ta musamman su ne kawai suke zuwa amma mafi yawancin mutanen ba su zuwa coci ba ka mamaki ran da ake zuwa coci ranar suke kwallo ko ba ka bane ba sa zuwa ana har ya kai ana sai da coci tunda daman business center ne saboda haka ba kusuma ba masu zuwa mutum zai ce tunda ba a samun kuɗi ya sayar kawai akan sayar akwai inda ma ake sayar da coci a masallaci kuma shi ba ruwan shi zai sayar tunda bai samun kuɗi ba a zuwa to ilhadanci yanzu yana da yawa a wannan kasashen masu cewa ba su yi da Allah ba ko ba ruwan su da addini to duk da an ce ahlul kitab ne a uniform gaba ɗaya su amma dai a cikin su akwai wanda ba su yi da Allah ba gaba ɗaya to abin da ya fi tsantseni mutum ya nisanci irin wannan abincin da yake zuwa ko kuma yanka duk da ba za ka ce mai haram ba ne amma dai mutum ya nisance shi wallahu a'lam an gane ko sai ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitab kuma an halatta muku auren al muhsanat katangagun mata minal mu'minati cikin mu'minai suka ce al hara'ir wal afa'if minan nisa'il mu'minat mata wanda ba bayi ba mutum bai halatta ya auri baiwa ba sai in ya ji tsoron
zina shi bai da kudin da zai aure budurwa ƴa da baba yawa ba kuma yana tsoron zina to sai aure baiwa amma ba haka ba ana son ka aure ƴa ne idan ka aure baiwa to danka zai zama bawa amma ka aure ƴa wata take ba baiwa ba kuma wata take kamammiya wannan shar'i ne isa wani suka ce bai halatta mutun ya aure mazinaciya ba sai in an tabbatar ta mene ta tuba ko hadisi yazo la yanki huzani almajlud illa mithluhu abu dawud ya rawaito shi kuma shaykh nasuddin albani ya inganta shi azani almajlud wanda ya zina haka mai bulala to kai ya aure kowa sai irin sa yasa imamu ahmad yake cewa idan an tabbatar mace bata tuba ba daga karuwanci shi a fatawar shi ko an yi aure da ita auren bai yi ba inda wanda ya aure ta kamar mamacin ne haka aka sai mutumin da an san mutumin banza ne yana bin matan banza to bai halatta a bashi aure ga mace kamammiya ba azani la yankihu illa zaniatan aw mushrikatan wa zaniatu la yankihu illa zanin aw mushrik akan sabanin da aka yi game da fassarar wannan ayar amma dai wannan ya nuna shar'i ne wal muhsanati minal mu'minat ko aure mata kamammu mu'minai wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum kuma kwa iya auren mata kamammu min alladhina utul kitab cikin matan ahlul kitab da aka baiwa littafi min qablikum kafun shi ma wannan malaman musulunci sun yi ijma'i akan halaccin auren banasariya ko ba yahudiya ku gane halacci ba musahabba ba musahabbanci da yawa wasu an ce abu halal ne sai su dauka musahabbi bi mana yanzu abin da yafi an ce ka aure mace dan addini ta ko to kaga ka ce ita wannan kota kuta ma ba musulma bace kaga magana addini ta taso ba amma dai in banasariya ce ko ba yahudiya babu laifi amma Umar yake cewa to kai yanzu duk matan musulunci sun kare ne ka je ka ce zaka aure wanda ba musulma ba eh ba haram bane amma ba musulmi bane halal ne to wani zumun kuma halal wasu qara'in sukan cewa shi ya zama makruhi ko kamar da yawa zaka wani in ya aure wanda ba musulman ba ba nasariya sai ga ba zai iya tsayuwa wajen tarbiyyar yaran shi sai ga shi ya aure ta amma kuma yaran ya bin mata kila ga ma wata ranar ta kai su cuci to wanda yake da irin wannan raunin imanin bi halatta a urban nasariya shi kai wani ma ba zai iya ma shi kan yi kan shi imanin nashi ma ba zai iya kare shi ba kasa kuma su gangancin su ce zan aure ta ne dan in musuntar da ita a ya kai ya musuncin na kai ki an samu wannan a tarihi ko wani mawaki Imran bin Shaitan mawaki ne cikin mawakan khawarij akwai wata yar amminsa kyakkyawan mace ce amma tana da aqidar khawarij sai ce bari zai dawa Imar bin Hittan malamin hadisi ne ya rawaci hadisi daga ummu na Aisha radiyallahu anha kuma yana nan hadisi yana cikin Bukhari sai ce to bari ya dawa bari ya aure ta dan ya dawo da ita sunna ka san wani yake cewa wai bari ya aure da dawa ko wai duk fagen dawa mutane ba zai yi dawa ba sai ta hanyar aure sai nemi wata mace karkacacciya wacce wai zai aure ta ya gyara ta to duk sauran guraren da ake dawa duk ya makunci ne to karshe za ga mutum in yi wani auren bai ci nasara domin galibin ba dan Allah ba ne kawai ya ta mai ne kawai ya ce wai zai dawa ne to shi ma ce wai tunda ba khawarij ya ce yar bidiya bari ya aure ta sai ya mata wa'azi ya mata nasiha sai ta zama ahlus sunna kuma ya je aure ta karshe ita sai ta ja shi sai ya zama ba khawarij kaza ta ja zakara kenan ya je barbaraki sai aka mai ciki ko har sai da kai saboda yanda kai kololuwa wajen khawarijanci sai da yayi waka yana yaban wanda ya kashi Ali bin Abi Talib cikin khawarijawa Abdurrahman bin Muljim da ya sari Ali ya kashi yake cewa ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa li yablugha min dhil arshi ridwana inni la adhkuruhu yawman fa ahsibuhu awfal bariyati 'inda Allahi mizan yake ce kai kaga wata irin sara min taqiyyi sara da aka yi wa Ali bin Abi Talib wani mai tsoron Allah ya sare shi ma arada biha ba abin da yake nufi da wannan saran illa li yabluga min dhil arshi ridwana sai ya kai kololuwar samun yarda daga wajen Allah wai ya sali Ali bin Abi Talib dan ya sami yardar Allah yace inni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu nakan tuno wanda ya kashe Ali bin Abi Talib in na tuno shi sai in zaton cewa shine awfal bariyati inda Allah mizana in aka zo awan mizanin aiki ya fi kowa mizanin mai nauyi saboda ya kashe Ali bin Abi Talib ka khawarij suna da hatsari ko mutum ya kashe amirul mu'minin
rabi'ul khulafa'ir rashidin amma dinga ganin cewa jihadi yake yana kabbara yana tsarin shi shine wani malami bashi amsa yace ya darbatan min shaqiyyin ma arada biha illa liyahdima min dhiddini arkana inni la adhkuruhu yawman fa ahsibuhu ashqa albariyati 'inda allahi mizan yace wannan shaqi ne ba abin da yake nufi da wannan tsarar da sai dai rubuza addinin musulunci ya rubuza wani bangare na addinin musulunci yace idan na tuno shi nakan tabbatar da cewa shine fi kowa tabiya wajen Allah in zai aure ba shahid dai kun ga shi ya aure ta waye ya gyara ta sai ita ta gyara shi so daga wannan ganganci ne to kaga a yanzu sai ga mutum washi dan boko ai an ce halal ne sai je aure wata wadda ba musulma ba yace ai ahlul kitab ce sai kaga ta gurbata shi in ma bata gurbata shi ba zai ga ta gurbata yaransa akwai wanda ya bani labari a musallacin nan ya cewa wani babban mutum ne ya je ya aure wadda ba musulma ba ƴaƴan cutu suke zuwa shi ga shi musulmi ne in ban manta labarin ba amma ƴaƴan shi cutu suke zuwa kaga wannan ganganci ne kuma matanmu na musulmi suna nan da yawa ko ba ka bane wasu ma ba su samu aure ba saboda wannan dai abu ne babi na halal ne kawai amma akwai abubuwan da za a duba a ce to halal ne amma ka nisance shi yafi yasa shi Ali Umar bin Abdullahi dan Umar ma shi sai ya ce ga shi fa yana ganin fa shi ya haramun ne auren ahlul kitab yayin wannan ayat tawi tawi ne yake cewa ai akwai ayat da Allah ke cewa wala tunkihu wala tantahu almushrikati hatta yu'min kada ku auri mushrikai mata sai sun yi imani yace la a'lamu shirkan a'zam min an taqula anna isa huwa rabbuha aw ilahu yace ni ban san shirka da tafi girma ba mace ta ce isa shine Allah ta sai wannan ai shirka ne mi suke ganin wancan ayat ta shafa wannan ayat to amma sai malamai suka ce wancan umumi ne wala tukul mushrikat amma dan ka daga ce mushrikat ahlul kitabi ma sun shiga ciki to hadha al'umum mukhassas bi hadha an-nas kaman bayan an ce an haramta auren mushrikai gaba daya sai aka yi tafsisin mushrikai na mene na ahlul kitab idan mata shafe su da wani zaman aka ce mushrikai a qur'ani ba a nufin ahlul kitab ahlul kitabi kafirai ne amma kafircin su ba kafirci bane na asali ina fata an gane huwa kufrun tari'un kafirci ne ya afko musu bayan sun imani addinin su yana dan naso da ainihin addinin musulunci yana da dan alaka ina fata an gane domin ko ba ko komai sun yarda da ranar tashin alkiyama sun yarda da annabawa sun yarda cewa Allah shi ya halicci duniyar nan ba mushrikai bane wanda suke bauta ma gumaka na zahiri to kafirai ne amma kafircin su kafirci ne wanda yake akwai gaurayen wani imani a ciki dida kafirci ne wanda zai sa su shiga wata dawama amma asalin addinin su yana da asali ina fata an gane wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum wanda suke kafalanku idza atatumuhunna ujurahunna idan kun ba su sadaqin su ujur na nan ai muhur in kun ba su sadaqin su to babu lafi ko aure su sai Allah ya ce muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan kaman can da kai magana a waran mata an ce muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan to kuma maza da za a baku aure da za ku yi aure to wajibi ne ku zama muhsinin kaman mu masu kamun kai ghayra musafihin ba masu zina ba musafihin sun masu zina a fili wanda za a gan shi yana zina ya dauko mace banza yana yawo da ita a mota ko yana shiga gidan karuwai musafihin kenan irin wannan yazo neman aure ba za a bashi in ma aka bashi a fatawar Imam Ahmad auren bai yi ba in dai an tabbatar mazinaci ne kuma bai ce ya tuba ba to bai halatta a dauki mace kaman miya baiwar Allah a bashi wala muttakhidi akhdan kuma ba masu rukan dadiro ba muhsinin musafihin sune masu zina a fili kowa san suna yi muttakhidi akhdan kuma sune masu dadiro masu zina da mutum daya ko kuma masu yin zina a koye ya samu mace kwaya daya da ita kawai yake zinin a zamanin jahiliya akwai karuwai wanda suke na kowa kowa ya kan zo akwai kuma karuwan da su sukan yi dadiro ne sai su ce a su ba za su dinga yawo ba tsakanin mazaje sai su samu kwaya daya mutum daya sai su yi ittifaki shine kawai yake lalata da su to da wancan da wannan an haramta in dai mutum yana wannan ko yana wancan to haramun ne a bashi awo eh haka Umar bin Khattab yake cewa laqad hamamtu alla ad'a ahadan asaba fahishatan fil islam an yatazawwaja muhsana
yace na kusa ina shirin sa doka bazan bar wani a cikin musulunci ba da aka taba kama shi da yin alfasha ta zina bazan bar shi ya auri mace kamin miya ba ko ya tuba to a nemi wata tubar ba a hada su ko ba ka bane eh tubar bai da tubar ba sai su yi aure amma macin da aka sani katangaggiya ba ta taba alfasha ba to bai kamata a aura mata wanda ya yi alfasha ba ce ko ya tuba tunda ba san tuba zai daure ko ba zai daure ba kaza ta alfasha more mata ce baka taba fadawa ciki ba ko amma wanda ya taba yi kila zai iya komawa wata rana to a ce ka tuba to ka jira wata ita ma an ta tuba sai a hada ku sai ku yi taubata sai ku ci gaba da tuba tare amma dai zance na malamai mafi rinjaye inda ya tuba ingantacce tuba babu laifi amma inda ba tabbatar ya tuba ko ana shakka ya tuba ko bai tuba suna cewa ya tuba suna cewa bai tuba ba to wannan a hakura da shi Allah kiyaye mu sai Allah ce wa man yakfur bil iman duk wanda ya kafirce mai imani bi ma'ana ya kafirce mai hukunce-hukuncen Allah da ake bayani faqad habita amaluhu to lalle aikin shi ya lalace wa fil akhirati min al khasirin kuma shi a lahira yana cikin wanda suka yi asara Allah kiyaye mu sai Allah ce mu يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا نعم فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء نعم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولا يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون نعم الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وانا يتكي آية لتسوك تكي وجبت الولاء جد تسوك سورة المائدة سورة المائدة كما تسوك مدينة إذا كما صلى أنفار ينتا مكة توشين سند أكي صلى مكة بقى الولاء كوكو أنا الولاء ابن عبد البر ينتي وللي manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin sallah ba a walawa ba tun sanda aka fara sallah to kuma ana mene ana alwala saboda haka kamar ana so a tabbatar da wani hukunci ne wanda daman can ya tabbata ta hanyar sunna ko to saboda muhimmancin hukuncin da girman sa sai kuma aya ta sauka dan ta kara mene tabbatar da shi amma ba a nufin cewa tunda ake sallah musamman cikin suratul maida tana cikin sura ta ƙarshe da ta sauka to kuma gashi a ciki ne ayar alwala ta zo to tunda ake sallah da ba a yin alwala ana alwala abin nan ƙarƙashin koyarwa ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan a ƙara mu hukuncin ƙarfi
sai aya ta sauka dan da karfafa shi jida ko da su ya ganin cewa an yi sallah ba alwala amma dai ra'ayi ne mai rauni ne wanda yake bi da muhkara to sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu yakunu suka imani idza qumtum ila salati kun kun tashi za ku yi sallah kun tashi zuwa ga sallah fafsilu wujuhakum to ku wanke fuskoki mana ku yi alwala to sai wasu malamai suka ce ma'anan idza qumtum ay idza qumtum wa antum muhdathun kun kun tashi za ku yi sallah kuna cikin hadafi domin ba duk lokacin da ka tashi za ka yi sallah bane ya zama wajibi kai alwala kai sallar magriba kai alwala aka kira sallar isha'i ka taso za ka yi sallah to kuma alwala ta magriba tana nan to a zahirin ayar ya ce idza qumtum ila salati faqsil in kun tashi ko yanzu ka tashi za ka yi alwala kaga dole za ka yi sallah kin dole kai kai sabu alwala to misa manzo suka yi wannan fassara wasu kace idza qumtum minan nawmi ila salati ai in kun tashi daga bacci za ku yi sallah to za ku yi alwala wasu malamai suka ce wannan ayar tana zahirinta abinda ake nufi in ka tashi za ka yi sallah kai alwala idan daman kana da alwala to alwalar da za ka yi yanzu mustahabbi ne akwai hadisi da yazo yana faɗaitarwa game da yin alwala kan alwala kana da alwala kuma ka ƙara wata alwalar idan kuma baka da alwala to ya zama wajibi wasu malamai suka ce a farkon musulunci wajibi ne alwudu li kulli salah wajibi ne kowace sallah ka mata alwalarta mai zaman kanta mana ba a yadda kai sallah biyu da mene da alwala ɗaya ba to daga baya sai aka samu sauki sai aka ba da dama ka iya yin sallah biyu uku huɗu ma da alwala ɗaya kamar da Imam Ahmad ya rawaito da Imam Muslim ta hanyar Buraida an abihi qala kana nabi sallam yatawaddau li kulli salati manzala ya kasance yakan yi alwala kowace sallah zai yana mata alwalarta da aka zo ranar fatahu makka sai aga manzo Allah yayi salloli biyar gaba daya da alwala daya sai Umar ibn Khattab yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu ya rasulullah kai wani aiki wanda da baka yin sa mana da duk sanda zaka yi sallah sai kai alwala sabuwa amma yanzu gashi kai salloli da yawa da alwala daya sai ya ce inni amdan fa'altuhu ya Umar da gangan nayi haka ya Umar ina fata an gane saboda kawa sai malamai suka ce mustahabbi ne in zaka yi sallah kai alwala amma idan kana da alwala ba dole bane zaka yi salloli biyar ma da alwala daya ina fata an gane kuma a farkon musulunci da wajibi ne kowace sallah ka mata alwalarta daga baya sai aka sauwake kawai in zaka yi sallah in kana da alwala shikenan idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wanke fuskokinku nan malamai sun kafa hujja cewa idza kuntum ila salati in za ku yi sallah ku yi alwala ashe wannan ya nuna wajibci na mene na ainihin niyya in za ka yi alwala saboda sai za ka yi sallah in za ka yi alwala za ka yi alwalan ne saboda sallah din to ko da an kwaro ma ruwa ruwan ya shafi fuskarka ya shafi hannunka ya shafi kafafuwanka matukar baka yi niyyar alwala ba to sai baka da alwala ina fatan gane domin alwala ibada ce mai zaman kanta sai kuma ibada ba a yin ta sai da mene sai da niyya faghsilu wujuhakum ita kuma niyya ma'anar niyya ba wai wani larabci bane zaka haddace a tamizul ibada an al'ada kamar mu tsakanin ibada da al'ada yanzu yanda nake wanke hannu dinnan ina wanke hannu ne dan in samu daban yin sallah alwala nake kasancewa ibada kake ba wai kana wanke jikin gaban dan ka ji sanyi shikenan kai niyya ina fatan gane faghsilu wujuhakum wanke fuskokinku ina fatan gane kafin wanke fuska mustahabbi ne wanke hannu ina fatan gane musabbi ne wanke hannu sannan da kuma abin da zai zo daga baya na kuskura baki da kuma shakarwa Allah ya faghsilu wujuhakum wanke fuskokinku fuska iyakarta shine daga ainihin inda gashi yake fitowa zuwa ƙarshen haba inda gashi yake fitowa na asali ba na sanko ba idan mutun yana da sanko za ka gashin shi yayi baya to banda wannan inda gashi al-mu'tada yake fitowa daga nan ne zaka wanke nan ne fuska saboda goshi kenan zuwa ƙarshen habakka fadin ta kuma ba bainal uznain tsakanin kunnuwa guda biyu shi yake cewa fuska malamai suka ce idan kana da gemu mai yawa wanda gemun yayi yawan da ya sauka ya bar fuska to ba wajibi bane sai ka ainihin wanke shi amma mustahabbi ne kamar ne ka tsefe shi duk da an ruwaito wasu suna cewa dole ne ka tsefe gemun ka amma an ruwaito sahabban suna ganin cewa tunda gemun yanzu ya bar fuska shi yanzu ba fuska yake ba ka dai tsefe shi mustahabbi amma idan gemun yana jikin fuska ne
wanda ba gemu bane mai yawa ba mai yawa bane shi wannan sunan shi fuska shi ma wajibi ne ka tabbatar ya san ya san mene ya san ruwa shine malafi suke cewa wa takhlil al-lihyatu al-khafifa ko duna thaqila duna khafifa da tsefa gemu mara yawa shi wannan yana cikin fuska ne fabsiru wujuhakum wanke fuska daga cikin fuska baki a fuska yake haka hanci ma a fuska yake ba ta musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala mafaci sai ya kuskura mene baki ya kuma shakarwa to menene hukuncin shakarwa wasu suna cewa hukuncin shakarwa hukuncin wanke fuska al'amru bil ghasl bi ghasl wajhi amru bil madmada wal istinshaq wal istinshaq daga ce ka wanke fuska to wannan ya shafi kuskura baki kuma ya shafi mene shakarwa shi sai imamu Ahmad yake ganin cewa kuskura baki da shakarwa dole ne a aura ba wai sunna bane amma imamu Malik da imamu Shafi suna ganin musahabbi ne mun baki ba fuska bane sunan shi baki hanci ba fuska bane sunan shi hanci tamam malamin da suke ganin wajibi suka ce to ai goshi ma sunan shi goshi nan kuma sunan shi kuma to in dai wai dan ko ina yana da sunan to ko ba fuska kenan kasancewa baki sunan shi baki biya nuna biya da kuma yana cikin mene yana cikin fuska alayati hadde sunna ta aikace manzo Allah bai taba yin alwala bai kuskura baki ko bai shakarwa ba amma hukuncin sa shine malamin suka samu sabani wasu sun ce ya shiga cikin wanke fuska musamman kuma akwai umarni da manzo Allah ya ce man tawadda'a falyastaghfir idan mutum ya alwala ya shakarwa umarni kuma yana bada mene wajibci ko sadaka bai kamata mutum ya alwala ya ce ba zai shakarwa ba wa aydiyakum ila almarafiq sannan kuma ku wanke hannayenku ila almarafiq zuwa gwiwa ila din bi ma'ana ma'a domin an ce ila lil ghaya kaman da kaje zaka dawo kenan amma da aka ce ila na nufin ma'a almarafiq in zaka wanke shi gwiwar hannu din ba wai akan shi zaka tsaya ba shi ma zaka shigar da shi wajen mene wajen wanki kuma ga tashi wankin zaka hada har da yan yatsotsinka domin su ma hannu ne duk da ka wanke su a farko wannan wanki da ka musu na farko wanki ne na mene na mustahabbi yanzu kuma zaka yi wanki ne na mene na wajibi saboda hannu yana farawa daga nan har kuma zuwa nan an gane ko sannan arwaito daga Abi Huraira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar alwudu fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al manzo Allah yake cewa al'ummata za a taru da sunan tashi al qiyama ghurran suna masu hasken fuska shine al ghur muhajjalin suna da hasken kafafuwa da hannaye min athar alwudu saboda alamu alwala an tambaye manzo Allah ya za ka gane al'umma karan tashi al qiyama yace mutum ne yake da doki fari tsakanin dokuna bakaki zai gane nashi ko ba zai gane shi ba zai gane nashi to al'umma ta za su taso fuskar su tana haske hannayen su yana haske saboda alwala da suke su biyar a rana kaga alwala tsafta ce ta musulunci wanda ba inda ake da wannan tsaftar yasa ko da corona ta zo ake cewa dama jama'a dinga wanke hannu a dinga wanke hannu kace mu ba sai mun ga mana ko mu da muna wanke hannu ko baka musulmi alƙalla a rana zai alwala su nawa su biyar manzala ce ma idan ɗayan ku ya farka daga bacci fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilahu aw kama qala ko farka da kai zaka kai daga bacci to kada ka sa hannunka a cikin kwano sai ka wanke yiza arwaito a wata jami'a cikin jami'o'i wani matashi ya zo irin wannan washin har din nan da ake sawa ana wanke hannu sai zo yana wanke kafarsa sai wani malamin jami'a zuci kai amma kai kazami ne kai kana mana kazanta ya za a yi shi ba musulmi bane ya za a yi gurin da muke wanke fuska kazo kana wanke mana kafa saboda kai kazami ne sai matashin ya kalle shi yake cewa da Allah ina so in tambaya so lokacin wanke fuska ka rana tace ina wanke ta so biyu ko so daya so biyu ko so daya nake wanke ya zo to ni ina wanke kafa ta so biyar a rana da fuska ta da kafa kauce ta tsafta ka gani kai kana ganin kai mai tsafta ne so sai kake wanke fuska ka rana kafar musulmi kuma so biyar nake wanke ta to kaga wanda yake shan wanki so biyar ai ya tsafta ko maka bane so daga musulmi an ba su ainihin an musu tarbiyya ta wanki hannu saboda ran tashal kiyama za su taso suna haske na hannaye da fuska da kafafuwa gurran muhajjalin min athar alwudu kaga wanda baya sallah ya bani ya dala ciki ne ko zai taso bin kirin baya sallah idan suka ce baya sallah ba musulmi bane shi duk wasu abubuwan da ake ba musulmi in da ake gane musulmi shi ba za a gane shi saboda baya sallah ko a wuta kanka ce an shiga wuta Allah ke yabu da wuta musulmin da suka yi laifi suka shiga wuta in aka ce za a ceto na ƙarshe aka ce wuta takan kama ko ina amma banda gurin da ake sujada bayan Allah harrama ala an-nar an ta'kula athar sujud Allah ya haramta ma wuta ta ci duk wani gurin da kake sujada to mun malaiku suka shiga suna lalibe za su gano musulmi ne da kyallin goshin su saboda sujada da suke yi to mutum bai sallah
yasa malamai suke ganin cewa in mutum baya sallah fa kaburi ne maganar sana da kafi to nan sai manzo Allah ya ce wa bani su fa'a kuma yuti da burratu fa liyaf'al wanda zai iya tsawaita hasken sa ya tsawaita to sai malamai suka ce ashe in zakai alwala ba laifi ka wanke harnan ke saboda in hasken mai makon hasken ya tsaya dan ya kawo harnan ko in ka zo wajen wanke kafa ka wanke har hakkaurinka in ka wanke fuska ka hada hadda wuyanka aka ce haka Abu Huraira yake yi an gane ko amma yakan yi shi ne a boye in zai alwala bayan ya wuce nan sai ya kara saboda hasken shi yayi yawa amma malaman hadisi wasu sun ce wannan wani safa ne kuma yutila qurratahu fa liyaf'al mudrajin duk da akwai munaza'a akwai sabani tsakanin malamai wasu sun kore wannan idrat kamar Imam An-Nawawi yace ba wani idrat magana ce ta annabi amma sun kalli ma'anar hadisi suka ce a ba mustahabi bane sai ka kara wannan karawar ijtihadi ne na Abu Huraira kuma fa wani safa ne kuma yutila qurratahu ba magana annabi ne dan su ce hurra hasken fuska shi ake ce ma hurra to ta yaya zai ka kara hasken fuska ai fuska da ita kai zaka mene zaka wanke in ka ce bari mu wanke wuya to ai wuya ba ce mai gurra hasken wuya ba sunan shi gurra ga ce bari mu wanke kai shi ma ba gurra bane gurra shine hasken da yake kan goshi kawai idan zai yi ka kara ta nan ka kara ta kafa to amma gurra aka ce to ko dai samu tsakanin malamai wasu na ganin ba laifi ka kara din wasu na ganin a'a ai shi hasken zaka same shi ba sai ka mene ba sai ka kara ba saboda ka sai Allah ce wamsahu bi ru'usi bayan kun wanke ainifin kafa hannayenku wamsahu bi ru'usikum sai ku shafi kawunan to wajen wamsahu bi ru'usikum ku shafi kai wannan ba'un din wasu ce ba'u ce lil isaq ba'u ce take ma'anar manna hannu da kai kamar zaka wanke zaka shafi kanka ne gaba daya wasu ce a ba'u ce lil tab'id ba'u ce ta nuna bangare zaka wanke wani bangaren hannun ne ba wani wani zaka shafi wani bangaren kan ne ba duka da Imam Malik da Imam Ahmad suna ganin wajibcin shafar kai gaba daya an gane ko amma Imam Abu Hanifa yake cewa a'a ba dole sai ka shafi kai gaba daya ba ko da rubu'in kan kai ka shafa daya cikin hudu kamar nasu yanan wajen kokorwa yayi Imam Shafi'i ma yake cewa kai ko da dan yatsa kai haka sunan shi ka shafi kai yanzu mutun ya ma haka me zaka ce ya shafi kai na ko yace musamman mas yani yasduqu bi man fa'ala haka ko gashi dai ka shafa to sunan shi ka shafi kai yace sabanin ba sabani bane na kai menene kai a me yake ce ma shafa yace kamar ka ce na da ki zaidi ne in nace na da ki zaidi shin ma'anar shi na da ki jikin shi gaba daya ko wani bangaren jikin shi wani bangaren jikin shi to da wani kace ka shafa ko ka taba to a lugha ba ana cewa sai ka shafe shi dukkan sa ba sannan za ce ka mene ka shafe shi sai sai ce saboda haka ko da dan ya tsaka ka shafi kanka to kai sha an gane ko suka ce ita wannan ba'un din kamar an kawo ta ne saboda a kore kuskure da wani zai domin lafazin masaha ya ta'adda bi nafsihi zaka iya cewa masahtu ra'si na shafi kaina kuma larabcin yayi masaha ra'sahu na ya shafi kansa larabcin yayi da an ce wamsahu ru'usakum larabcin yayi ru'usakum maf'ul bihi ko na masaha ku shafi kanku to amma abin sai ka ƙara wannan ba'un din wannan ba'un muta'alliqa bi shay'in mahzuf kamar idan ka ce wamsahu ru'usakum ku shafi kanku idan kai haka kawai ko da babu ruwa a hannunka ka shafi kanku ba ka shafa ba in wani dan qur'ani yun yace ma in nayi haka ko babu ruwa na shafi kaina wa yace dole sai an sa ruwa an ce wamsahu ru'usakum to wannan ba wannan an kara ta ma'anar shi ay wamsahu ru'usakum bil ma'i wannan ba wannan tana da alaka da alma ku shafi kanku amma fa da ruwa ba wa da hannu kadai ba to amma a sunna ba a taba samun manzo Allah ya zo alwala ba ya shafi kan shi da dan yatsa ibnu kamil ce kai ba ma a taba samun ya shafi ko da bangaren kai ba a inda ake ce shafin bangaren kansa shine idan yayi rawani idan yayi rawani sai ya danyi baya da rawanin sai ya shafi dan gaban kansa sai ya dawo da rawanin sai ya karasa shafin a kansa amma ba inda aka samu ya takaita akan shafar wani bangare na kai kuma a aikace din sanda zai alwala kamar hadisin Abdullah bin Zaid yace manzo Allah masaha bi ra'sihi ya shafi kansa fa aqbala bihima sai baye da hannayensa aqbala yadi bada bi qum da wannan hadisin yana ma'ana aqbala da adbara amma ma'anar shi ne yace bada bi muqaddami ra'sihi
ya fara da farkon kansa hatta zahaba bihi ma ila qafahu sai da kai hannayen zuwa kiyarsa summa raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu sai ya dawo da hannayen daga inda ya fara kaga wannan shine yanda manzo Allah ya aura yana shafan kan shi gaba ɗaya ne to amma shin wannan shafan kan gaba ɗaya musu wajibi ne malami sun yi ijma'in abin da yafi ka shafa kanka gaba ɗaya tunda shi manzo Allah yayi to amma wajibi ne suna cewa mujarradul fi'li la yadullu ala al-wujub idan ka ce annabi aiki yayi aiki kadai baya iya nuna wajibi sai dai ya nuna mene mustahabbanci ina fatan gane sarka mustahabbi ne ko shakka babu ka shafa kanka gaba ɗaya dan haka annabi ke alwara amma wajibi ne shine imamu shafi ke cewa a'a ba wajibi bane amma imamu ahmad da imamu malik suke cewa a'a wajibi ne su a gurin su wamsahu bi ru'usikum mujmal ne mujmal kuma akan dauke shi a kai shi zuwa ga mufassil suka ce to aikin annabi shine mufassil shi yayi tafsilin ijmal yace wamsahu bi ru'usikum adan kure kenan zai yiwu ana nufin ku shafi kanku gaba daya ko kuma ku shafi wani bangaren kanku ina fata gane to sai aikin annabi yana cewa ana shafan mene kan gaba daya wa tafsilul mujmalil wajib wajib shi kuma tafsilul mujmal idan mujmal din wajib ne to tafsiluhu ma wajib a takaice dai abin da yafi in zaka shafi kanka ka shafi kai gaba daya musamman ma idan kai ba maliki ne to a malikince wajibi ne ka mene ko ce idan mu malikawa ne ko a matsayin mu na malikawa to wajibi ne ka shafi kanka gaba daya domin shi ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina fatan gani wamsahu bi ru'usikum sai ce wa arjulakum ila al-ka'bayn da kuma ka kafafu to lokaci ya kure akwai sauran bayani game da abin da shafi shafar kai so dai ake ko so biyu ko so uku da kuma shafar kai da kunnuwa ana hadawa ne ko ana rabawa da kuma sauran abin da shafi wannan kucce na alwala da yake wannan ayar insha Allah gobe za mu karasa abinda muka faɗa ne dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu gada kafin nan akwai sanarwa guda ɗaya ne ko biyu ina gani ɗaya ne kamar biyu ne na manta da ɗaya to amma daga na farkon nan kamar yadda aka saba daga masallacin nan duk shekara ko kuma duk sallah akan kai ziyara kurkuku karkashin jagorancin malamin malam khidr malam muhammad danja akan je kurkuku a kai musu ziyara a kai musu abincin sallah domin a tsarin kurkuku ba abincin sallah wannan gabzar da kake ci kullun ki zaka ci ba abincin sallah ba lantana naman sallah ko kayan sallah eh to idi yazo ya same ka a kurkuku to eh da yan waje su mai ma da shi idi amma kurkuku ba za a ba idi a kurkuku dan a ebe musu kewa wasu suna da yan wanda suke kai musu ziyara su kai musu abinci wasu kuma ba su da yan uwa wani ma ba a garin nan yake to sai a kai musu ziyara a kai musu abinci da nama da ma kayayyaki kuma a musu wa'azi su ga yan uwansu domin wayannan mutanen suna buƙatar da'awa su ma a musu wa'azi su ji tsoron Allah su yi amfani da wannan damar wajen tuba da koma zuwa ga Allah wasu da dama za ka ga sun je kurkuku sukan tuba wasu kuma sai ga sun abin nan to a wannan zuwan da za a yi za ka ga sukan tasirantu da irin kalmomin da ake faɗa musu za ka ga wani hakuka yake to wannan zuwan yana da muhimmanci kuma akan je da matasa don gani ga wani ya isa wani tsoron Allah wani matasa marasa jin nan ce to kun gani dai wannan gurin bai da daɗin zama ko ba haka bane ko wani sati dai aka baka a gurin za ka gane kurinka to shi ma wa'azi ne ko dama na ce siru fil ardi ko ga in dai kangara ce ga wayannan wasu sun yi da dai wasu sun yi da haƙƙi wasu ba da haƙƙi ba ga dai abin da aka wasu to wannan zuwan yana buƙatar kuɗi na abincin da za a dafa da kuma motoci da ake zuwa da sauransu to ka al'ada akan nemi taimako na wannan abincin da za a to insha Allah za mu nemi taimako a nan su uku kafin a rufe tafsirin nan za mu nemi taimako jibi juma'a ko da kuma lahadi da kuma yau shikenan eto ai ramu litinin za mu rufe tafsiri muna so kuma nema su uku alƙalla a sami 20-20 su 60 kenan ko yau shi yau laraba to ran juma'a dai daman ran juma'a ranar babbar rana ko aljuma'a to babbar rana to ranar sarka ce to kowa ya saiti kamar yadda aka yi na marayu su ma wannan wasu marayun ne amma ta wata fuska ko taimaka musu ranar juma'a kowa zai zo kai ya manta ya zo da shirin za a taimaka ma yan uwan mu musulmi da suke kuma to muka yi juma'a sai mu yi asabar ko juma'a da asabar sai kuma rinda zamu rubuta tafsiri ran litinin su uku kenan insha Allah har samu dace wannan shine sanarwar insha Allah
وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أقوي دم و أنا قشين النبي إيه قشين يوم ومسد أوام مالن أمين عمدة الله ما في شيء رسوا يود سافن دسورة يوم وين شو نسيج سوما دكان سود على بين إني ميني مسبو كريم أنا فتح الله جاهر تامته اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ووسع مدخلها ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها اللهم زد في إحسانها وتجاوز عن سيئاتها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.